mun gode ma ubangiji Allah da kuma bawansa inda ya kawo da kalma a wannan rana. Bari ubangiji Allah ya ƙara shafa masa mai a rayuwa a cikin sunan Yesu. Masu mun gode da kalmar da ka kama a bari ubangiji Allah ya ƙara mana hikima a cikin sunan Yesu. Hallelujah. Sai mu tafa ma Yesu ya nan daga zaura. Yau rana ne na alkawali na tsawon rai. Idan ka samu tsawon rai ubangiji Allah zai yi ayyukan rayuwarsa a cikin rayuwarka da dama. Za ka yi tunawa, za ka yi gani cewa kai akwai da za ka yi tunawa gani kai inda wani na da rai har yanzu kai da abu kaza sun faru. Kai da an cimma burin abu kaza, kai da su wani ma ba su sha wahala ba. Kun gane tsawon rai yana da amfani, musamman ma a nan Afirka da muke ba da bukatar tsawon rai. A nan Afirka yau idan mai gida ya mutu ya bar mai ɗakinsa da yara, to bari gaya maka ana shiga wahala da dama. Ko yan wanshi mana jikinsa in bai bar komai ba da wuya a samu na sai mata ma yaran nan. Shi ya sa wani da nake tambaya me yasa muke wazi a kan tsamarai, to ɗaya daga cikin dalili kenan da muke wazi a cikin na tsamarai. Ubangiji Allah zai ba ku tsawon rana a cikin sunan Yesu. Haka ma da zalika ko da mai gida ne ya mutu ya bar, ko da wani ya mutu ya bar ta bar mai gida da yara, shi ya mai gidan yana shiga cikin wahala. Ko iyaye ne sun mutu sun bar yara kadai, yaran nan suna shiga cikin wahala. Sai ka ji ana cewa kai inda mahaifin yaran nan da nan da rai da ba haka ba. Saboda haka akwai mai ba da tsawaran da kuma mun san shi, sunan shi Ubangiji Allah. Yau Ubangiji nan zai ba ku wani tsawarai a cikin sunan Yesu. Kar ka ga saboda kana shan wahala da wani da kake karɓar mutuwa. Dama rayuwa ta zo da jarabawa. Saboda haka wannan jarabawa zai zo ƙarshe Ubangiji Allah zai ba ku shi lafiya. Kai kanka za ka juya ka ce kai inda na mutu ba a shi a nafis. To ba za ka kisan ba a cikin sunan Yesu. Na ce ba za ka kisan ba a cikin sunan Yesu. Kar ka ce kana wahala, kana ganin ba za ka zama komai ba. To kada kake wahalar nan gaba za ka zama gwamna a cikin sunan Yesu. Kaga idan mutum ya mutu zai musu kenan. Zan ga maka jiniya wi. Hallelujah. Za ka samu ci gaba a cikin sunan Yesu. Fitowa sura 23 daga aya 25 zuwa 26 littafi na cewa za ku bauta ma Ubangiji Allahnku, shi kuwa zai albarkace ku, zai albarkaci abincinku da ruwan shanku, zai kuma kawo da cuta daga gare ku. Idan ka ba Ubangiji Allah bauta kamar da ke yi yanzu, Ubangiji Allah zai albarkaci abincinka, zai albarkaci ruwan shanka, sannan kuma zai ɗauke cuta daga gare ka da iyalinka. Sai kuma ya ƙara da cewa ba wanda za ta yi bari ba ji kuce abu ba kuma bakarariya a cikinku. Sannan kuma za mu cika yawan kwanakinku. Idan Ubangiji Allah ya yanke mana kwanaki nawa da Ubangiji Allah ya yanke mana, mun ga a cikin tashin farawa an karanta mana cewa Ubangiji Allah ya yanke ma dan Adam shekara 120 a duniya. Sannan ma idan ka mutu a yaro, littafi ya ga mana cewa za ka mutu a shekara 100 ne, a tukana yaro ma kenan. Ka mutu shekara 100 da batu ko batu na kana yaro ne. Wannan kalmar Ubangiji ya Allah da baki na faɗa haka. Saboda haka za ku samu tsawarai a cikin sunan Yesu. Za ku samu tsawarai a cikin sunan Yesu. Dan ya muku ba wanda yake so mutu ba. Ba wanda yake so mutu. Ko wanda sai shan guba ma su ba su so. Shekan ne ya hau kansu. Mutum ya je sayan guba, ya biya kuɗi a bashi guba, wasu ya tsaya a cikin ce wani ya shi mutuwa ne, a cikin shi mutuwa, shekan ne. Dukkan su zuwa da suka zuwa sayan guba, suka ne sai a ba su guba ya su sha. Sai su biya kuɗin guba, kuma su ya sha a cikin canji, ya sa da shi ya suna su mutu. Haka ba wanda ke so mutu. Shekan ne ya bodi a
saboda haka ubangiji Allah zai cika yawan kwanakin ku a cikin sunan Yesu. To me yake sa mutum ya samu yawan kwanakin shi ya cika kamar da ɗaya da sauran wanda aka gaya mana an gaya mana cewa mu dinga alheri da sauransu an gaya mana cewa mu sa daidai to abin da ubangiji yake da kansa saboda cika mana yawan kwanakin mu shine ya shafe mu da ran da man tsawon rai ya menene ya shafe mu da ran tsawon rai kamar yadda ya gama a cikin littafin Zabura sura 89 daga aya 20 zuwa 23 ya ce na samu Dauda bawa na kai bawa ubangiji ne ubangiji Allah ya saka da yau amin da mai da mai tsarki zan shafe shi bari mu ji abin da zai faru a gare shi hannuna zai tabbata bayan na shafe shi da mai na abu na farko da zai faru hannuna zai tabbata saboda da ya zama ubangiji Allah ya tabbata a kanka ba wanda ke bisa zai fata ka a cikin sunan Yesu zuri'a ta kuma za ta karfafa shi jikinka zai karfafu saboda ubangiji Allah ya shafe ka kuma hannunsa ya tabbata a kanka sai kuma ya gane cewa maƙiyi ba zai tilasta shi ba ba to ya ce abin ba amin mutane sai su koda mutum zai yana gaba da kai bai zai iya cikin sanarwar ka ba ɗan mugunta kuma wato shekai ke ruwa ba za a iya cuce shi ba shekan ba zai taɓa samun galaba a kan gaba saboda mai ubangiji Allah ya shafe ka ya shafe ka da mai sannan kuma ya faɗa kuma daga baya ya ce zan tankofe abokan gabansa duk wanda ke gaba da kai ubangiji Allah ne zai tankofe shi in bugi waɗanda suka kisa to duk wanda yake yin ka yana bugi cikin kai ubangiji Allah zai buge shi a cikin sunan Yesu na ce ubangiji Allah zai buge shi a cikin sunan Yesu ubangiji Allah zai buge shi a cikin sunan Yesu saboda da kun ji littafi ya ce wa na samu da bawa na kuma da mai zan shafe shi to ga nan wane ne suka zo wanda suka zo da nan cewa da su